zancen yake, mai haƙuri shine yake tura yadda ke. Ni ban biye muna farcin yan baka. Ni mamaki nake na masu halin dandaka, komai in za su yi sai su ce daka. Rayuwa sannu haka bi har farraka, shi zama da juna lafiya murke haka. So shi ne yake sa waɗansu suke nazar, wasu masu zautu wasu har su wuce jihar. Maikin kwarai da shi ne aka alfahar, koya mace labari na sa'ar rika. Domin neman biyan bukata aka addu'a, manya suna yaban yaro mai da'a. Na lura babu mai san ai mai ba'a, domin hakan yana sa ta talbaka. Lamari na duniya duka ya hargitsa, na sama a yau suna take na kasa. Da rashin uwa a gindin murhu ya sa, wani sai ya tashi babu na sawa baka. Masu arzikin ƙasar mu da ku yau nake, gun taimakon marasa shi kun rike. Masu ku ƙara na ce kar ku sake, Allah yana taimakon mai taimaka. Shugabannin ƙasar mu yanzu da ku nake, mun kula da tallakawa kar ku sake. Kuma matasa aiki su samu su fage, don Allah kuma ku bar roman baka. Ya kuma yam Ibrahim waka ne nake, yau gana a ciki fadakar